gaskiya ya kamata a zanga-zangar da za a yi a nemi taimakon 'yan shi'a saboda sun fi mu gogewa. Point of correction, 'yan shi'a ba su fi ku gogewa a zanga-zangar siyasa ba, sun fi ku gogewa ne a zanga-zangar addinin musulunci. Ya kamata 'yan Najeriya ma su fahimci menene yake fito da 'yan shi'a kan kwalta, ba wai abin harkan siyasa bane ke fito da su, a'a harkan musulunci ke fito da su. Me yasa baka taba tambayan kanka ba me yasa kullun ake kashe su suke kuma ƙara fitowa? Saboda shi in zaka cimma nasara ba a cimma nasara kai tsaye, dole sai an sadaukar da rayuka, sai an kama wasu, sai kuma an jinyata wasu kafin buri ya cika. Saboda haka ni shawara ta anan shine idan kun tashi fita zanga-zangar ku tabbata a cikin ranku cewa kun shirya yin sacrifices rayukanku, dukiyoyinku, matanku, ƴaƴanku da duk wani jin daɗinku, kamar dai Imam Hussein alaihi salam, kowa ya san da wannan. A cikin dajin Makarfi da ke jihar Kaduna, jami'an tsaron sirrin na DSS suka kama mutumin da ake zargi da zama ɗaya daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da mahaifiyar mawaki Dauda Kahutu Rarara. Bayanai sun ce jami'an tsaron su afka cikin dajin a daidai lokacin da waɗanda ake zargi suke tsaka da kasafta kuɗin fansar da suka karɓa daga mutanen da suka yi garkuwa da su. Majiyoyin sirri daga jami'an tsaron na sirri da ke aiki a ofishinsu na Kano sun ce suna zargin mutumin da suka kama da hannu dumu-dumu a kitsa yadda aka sace mahaifiyar Rarara. Jaridar Daily Trust ta kuma rawaito cewa jami'an tsaron sun kuma hallaka wani da ake zargi da hannu a satar dattijuwar. Bugu da ƙari, wata majiya mai tushe ta shaida wa jaridar cewa an kwato kuɗin da suka kai naira miliyan 26,500 a hannun waɗanda ake zargi da ake tunanin na cikin kuɗin fansar da suka karɓa. Bayanan na sirri sun kuma nuna cewa rahotanni na ƙarƙashin ƙasa ne suka kai ga samun wannan nasara, inda jami'an DSS suka garzaya dajin na Makarfi kuma suka kai farmaki suka tarwatsa gungun wasu mutane 5 a lokacin da suke tsaka da rabon kuɗin da ake zargin na fansa ne. Majiyar mai tushe ta ce jami'an na DSS sun kama mutumin mai suna Hamisu da yanzu haka yake hannunsu bayan ya sha harbin bindiga, sannan sun kuma bindige wani mai suna Bature. Makonni kusan 3 da suka gabata dai ne waɗansu mahara suka sace mahaifiyar mawaƙi Dauda Rarara a ƙauyensu na Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. Daga bisani dai, dattijuwar Hajiya Hawwa'u Adamu ta kubuta bayan ta kwashe kwanaki 20 a hannun waɗanda suka yi garkuwa da ita.